Garbati baba. Garbati. Me ya faru? Ina ne? Wai ina? Na ce kuna ina ne? Kuna ina ne? Na ce kun bar yaro a waje kun shiga cikin kun bar yaro na ta kuka waje. Me kuke ya ciki? Me ya same shi kun bar shi na ta kuka dukan kun shiga ciki kun zo? Wallahi mai gida bai da magani ne mun je mun karba mai a wajen malam Ibo. Da ya bayar sai ya ce a shafa mai amma kada ya susa. So shi kuma sai ci gaba da susa abin yana ta kuka. Wani irin magani ne? Dauko mu gani. Ki hanzar ta ki dauko mu. Ba magani. Magani ne ba ku kenan? Wallahi magani. Ina zo, jira ni na. In ka so kai something Allah sai ya baka nauti sai ka zo mu tabba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya galo. Alaidi ya jikin yaro ne? A ciki alhamdulillah wallahi magani yayi kyau. Gaskiya masha Allah godiya nake. Wallahi jin dadin magani ne ma nace kai naga jiki yaro yayi kyau ne ce bana zo ma a tukuci. Ya kamata ka bari. Ba da ma. To shikenan nagode. Dan lafiya ne ka shiga ka gwada daga ciki mu. Madalla. Shikenan. Masha Allah. Ai da mun kai mu karara kashe ga ɗan mutane ko? To yau kai ma za ka dindina ka ji. Alaidi. Gaskiya wannan tukuci ta yi kyau. Ta zo na ma. Kai. Ji nake kaman kar ma na zo na. Shi yasa da ce ganin bai kamace kowa ba sai kai. Kai, gaskiya na gode Malaidi. Annuba malai. Malaidi. Malai ro. Ya kai dai. Ya nake jin rigan kaman da yaji. Yaji kuma? Wallahi kaman da yaji. A cikin rigan. Yaji kuma? Me haka? Wayyo. Ya ne? Ya. Ya ne? Alhamdulillah. Dama ka ce kai sana'an ka keta ne ma ya.